Ni dai ai mun ko na dole aure, ko na dole aure, ai mun ko na dole aure, daɗi gare shi aure, da ta cikin shi aure, asalla ba kamar shi aure, albiran Allah tun kafin zama iya Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Amina aure na isa Mahada ainihin auren nan Tunda ni ma na isa. ai jihadi domin Allah Tunda ni ma na isa. Yan uwana ku ji kukan nan Tunda ni ma na isa. Isa cikar daraja sai wannan Tunda ni ma na isa. Daɗi akan daɗi aure ne sai wanda ya yi shi zai fada Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Tunda ni ma na isa. Ina so in zama baban baby Tunda ni ma na isa. Ina so in zama angon gobe Tunda ni ma na isa. Wanke cika sauran gurbi Tunda ni ma na isa. Kada a ce na cika gillibi Tunda ni ma na isa. Yanzu na isa in zan ango baɗi in koma umma Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Aure da daɗi tina gane Tunda ni ma na isa. kuma cikar ƙarin girma ne Tunda ni ma na isa. Aure cikar burin an ne Tunda ni ma na isa. Aure cikar burin kowa ne Tunda ni ma na isa. A taimaka mini da yi auren nan ina da mai so na kuce Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Aure yana sa ƙarin kima Tunda ni ma na isa. shi ne ya sa wasu ke himma Tunda ni ma na isa. Aure silar shiryar al'umma Tunda ni ma na isa. A wani dama in cika sunna Tunda ni ma na isa. Aure cikinsa akwai alkhairi sannan da kwai sirri guda Amina auren nan ko na dole ne tunda ni ma na isa. Daɗi akan daɗi aure ne Tunda ni ma na isa. da wanda ya yi ƙarin girma ne Tunda ni ma na isa. Aure cikin burin an ne Tunda ni ma na isa. kuma cikar burin kowa ne Tunda ni ma na isa. in akanin aure an huta ko a gida ba na fisa Amina auren nan ko na